To gaskiyar abin da yake faruwa da mawaƙiyar masana'antar Kannywood Fati Nijar. Fati Nijar ta yi magana da bakinta kamar yadda mutane idan wani abu ya dame su sukan fito su faɗa wa duniya. Kamar yadda aka samu cewa wata jaruma a masana'antar Kannywood ta taɓa yin magana akan larurarta, wasu da dama suka dinga ƙaryata ta a cikin masana'antar Kannywood. Sai da suka ga Allah ya mata rasuwa kuma sai suka gazgata abin, suka dinga jin kunya. Wannan ya ce bana nan, wannan ya ce ban je jana'iza ba. Haka dai suka dinga rawaita abin kunya a cikin shafukansu. An samu kuma Wasila Ismail ta rasu a kwanakin nan, wanda kuma a yanzu haka sai da jarumai da dama suka dinga nadamar cewa ta ɓoye abin da yake damunta. Sai dai wata ta ce ta ɗan yi min kishin ɗin abin da yake damunta, amma ta ƙi yadda a gaya wa mutane. Har Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa. To ita dai Fati Nijar ba neman buƙatar take yi a fito a taimaka mata ba, a'a tana nema ne ga wanda ya san wani magani da yake kamar da za ku ji daga bakinta. Waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata ƴan uwana na dai ƙara dawowa bakin sannan. So nake ku bani maganin kurajen fuskan nan. Na samu su magani na rasa me zan sa ni yanzu. Da Allah ku gaya wani maganin kuraje ku rubuta min a comment je in siyo. To gaba da kuraje da suka addabi fuskar mawaƙiya Fati Nijar kenan take neman ƴan uwanta mata su taimaka mata su gaya mata maganin da kanta ma za ta je ta siyo. Wani ɗan yaro na gano sai na ji ma kunya da na leko a soyayya na gano. To kun dai ji waƙar ta kamar yadda aka sani.